so da yaudara wa'ayar soyayya mai tsayi minti da sintra gabatarwa. Assalamu alaikum masoya na gaskiya. Ku saurari labarin da ya faru da ni, labarin soyayya mai cike da farin ciki, wacce daga ƙarshe ta koma yaudara da kuka. Na daina son wata da zuciya yaya, na bata amana da dukkan raina. Ban san cewa murmushinta yaudara ne ba, har sai da lokaci ya bayyana gaskiya. Amshi so da yaudara sun bar ni cikin kuka. Na ba da zuciyata kamar yadda ciwo. So da yaudara sun karya min zuciya. Na yi soyayya ta gaskiya, aka saka ni cikin bakin ciki. Baiti na wani na hadu da ke wata rana cikin banaka. Tun daga lokacin na rasa nutsuwata. Murmushinki ya yauke min hankali, kalamanki suka shiga cikin raina. Kullum idan na ganki farin ciki nake, kullum idan kin tafi kewarki nake. Na fara mafarkin da rayuwa tare da ke, na fara ganinki a matsayin matata. Mutane suna cewa na yi hankali, amma soyayya ta rufe min idanu. Na kasa ganin abin da suke gani, domin zuciyata ta ce kiki kabiri. Amshi aitinati, na fara baki lokacina da kulawata. Na fara sadaukar da komai saboda ke. Ko da ina cikin wahala zan game farin cikinki, ko da ina cikin damuwa zan nemo murmushinki. Idan kina jikin wasalani nake saya, idan kina kuka ni nake lallashinki. Na dauke ki fiye da yadda nake son kaina. Na dauke ki a matsayin rabin raina. Kin ce ni ne sarkin zuciyarki, kin ce babu wanda ya kai ni a gare ki. Kin ce ko duniya za ta taru gaba haya, ba za ki hasiye rabuwa da ni ba. Amshi kwanaki suka zama watanni cikin farin ciki. Ina tunanin na sami masoyiya ta gaskiya. Ina gina mafarkai a cikin zuciyata. Ina jiran ranar da za mu zama a jaya. Na kai ki wajen abokaina da iyalina, na ce ga macen da nake so. Kowa ya yi farin ciki saboda mu, kowa ya yi mana fatan raya khari.
kallon wata kiya amshi baiti na fari. Sai wata rana abubuwa wasu ka canza, na fara ganin wani sabon hali. Wayarki ta fara zama a rufe, sa'anonin ci suka fara hawa. Idan na kira ki ba kya yagawa, idan na tambaye ki sai ki fushi. Na fara shiga cikin tunani mai yawa, ina neman sanin abin da ke faruwa. Kin ce min komai lafiya yake, kin ce min ina yawan zato, amma zuciyata ta ci gaba da gargadi cewa akwai wani abu da ake amshi. Baiti na fassara ranar da na gano gaskiya ba zan manta ba, ranar da zuciyata ta yi rauni. Na ga kina tare da wani mutum, kina masa murmushin da kika saba yi. Na tsaya ina kalla abin da yi da wani malami, na kasa yarda da abin da ke faruwa. Wannan ce wadda na ba zuciyata, wannan ce wadda ta yi min alkawari. Duniya ta yi min duhu a wannan lokaci, kalamanki suka daro cikin raina. Na ji daga kin alkawuran da kika yi, amshi la iska ce kawai take kabirawa. Amshi baitina. So da yadara wadar soyayya mata yi minti gaskari. Gabatarwa assalamu alaikum masoya na gaskiya, ku saurari labarin da ya faru da ni. Labarin soyayya mai cike da farin ciki, wacce daga ƙarshe ta koma yaudara da kuka. Na jiri son wata da zuciya yaya, na bata amana da dukkan raina. Ban san cewa murmushinta yaudara ne ba, har sai da lokaci ya bayyana gaskiya. Amshi so da yaudara sun bar ni cikin kuka, na bar zuciyata aka mayar min dacewa. So da yaudara sun karya min zuciya, na yi soyayya ta gaskiya, aka saka ni cikin baƙin ciki. Na hadu da kewa tare na cikin bazata, tun daga lokacin na rasa nutsuwata. Murmushin kiya ake waje min hankali, kalamanki suka shiga cikin raina. Kullum idan na ganki farin ciki nake yi, kullum idan kin tafi kewarki nake yi. Na fara mafarkin rayuwa tare da ke, na fara ganin ki a matsayin matata.
mutane suna cewa na yi hankali, amma soyayya ta rufe min idanu. Na kasa ganin abin da suke da ni, domin zuciya ta kan kika gari amshi. Baiti na ki na fara baki lokaci na da kulawata, na fara sadaukar da komai saboda ke. Ko da ina cikin wahala zan nemi farin cikin ki, ko da ina cikin damuwa zan nemo murmushin ki. Idan kina cikin matsala ni nake tsayawa, idan kina kuka ni nake lallashin ki. Na roƙe ki fiye da yadda nake son kaina, na nake ki a matsayin rabin raina. Kin ce ni ne sarkin zuciyarki, kin ce babu wanda ya kai ni a gare ki. Kin ce ko duniya za ta taru gaba taya, ba za ki gaji rabuwa da ni ba. Amshi baiti na kwanaki suka zama watanni cikin farin ciki. Ina tunanin na sami masoyiya ta gaskiya, ina gina mafarkai a cikin zuciyata. Ina jiran nan da jarabu zama a gaya, na kai ki wajen abokaina da iyalina, na ce ga macin da nake so. Kowa ya yi farin ciki saboda mu, kowa ya yi mana fatan alheri. Amma ban san abin da ke da ciye ba, ban san cewa zuciyarki tana wani wuri ba, ban san cewa ni ina soyayya ne ni kare ai ba. Ke kuma kina kallon wata hanya. Amshi baiti na fa sai wata rana abubuwa suka canza, na fara ganin wani sabon hali. Wayarki ta fara zama a rufe, sajonninki suka fara raguwa. Idan na kira ki ba kya angawa, idan na tambaye ki sai ki fushi. Na fara shiga cikin tunani mai yawa, ina neman sanin abin da ke faruwa. Kin ce min komai lafiya yake, kin ce min ina yawan zato, amma zuciyata ta ci gaba da gargadi cewa akwai wani abu da nake kace. Amshi baiti na fara da na gano gaskiya ba zan manta ba. Ranar da zuciyata ta yi rauni, na ga kina tare da wani mutum, kina masa murmushin da kika saba yi min. Na tsaya ina kallon abin da ido na ya gani, na kasa gani na ta ganda ke farawa. Wannan ce wadda na ba zuciyata, wannan ce wadda ta yi min alkawari. Duniya ta yi min duba wannan lokaci, kalamanki suka dawo cikin raina. Na tuna duk alkawuran da kika yi,
ce isda ce kawai take kadawa amshi. Dai ce da ce na tambaye ki dalilin da ya sa kika yi haka, sai kika ce rayuwa tana buɗa ke kuri, sai kika ce